Labarin wani ɗan ƙaramin biri da ake kira Gata da wata 'yar matashiyar giwa a wani daji. A kwana a tashi wata rana a cikin wani ƙasurgumin daji inda namun daji suke da daularsu. Wata giwa matashiya da take ji da tashe na girma da ƙarfi, tana cikin yawo a dokar daji sai ta faɗo wani surkuki, inda wannan surkuki dama mafaka ce ta mafarauta, inda suke haɗa dabarunsu na tarko ga namun daji su kama su je su yi kalace. Ga wanda suke tsofaffin namun dawa ne, sun daɗe suna gwagwarmaya da mafarauta da sauran muggan namun daji da ke kawo barazana ga rayuwarsu, sun san wannan wuri kamar wani wuri ne, mashiga ce mai haɗari. Amma ga namun daji yara masu ƙananan shekaru irin su wannan giwa ba su san wannan ba, domin kansu yana zafi, suna tashen girma da ƙarfi. Gani suke duk dajin nan babu wani kamar su, babu wani da zai iya kawo rayuwarsu barazana. To wannan giwa dai rannan ta je ɗan kiwo ta dawo, a kan hanyarta ta dawowa sai ta biyo ta wannan hanya, ta wannan loko ko kuma ta wannan surkuki irin inda mafarauta ke zama sifakon namun daji. To ashe ita wannan giwa bata sani ba, an yi mata tarko ne a wannan hanya. Kwatsam sai tarkon nan ya ram da ita, ashe wani dogon rami aka yi, aka bi shi aka sa masa itatuwa da ƙarare da igiyoyi da ciyayi busassu, aka shimfiɗa a kan ramin, aka mai da gurin kamar hanya ce, kamar babu wani abu a wurin. Wannan dalili ne ya sa giwa ta biyo ta hanyar da ta taka ta kuma zurma ta faɗa cikin ramin nan. Faɗawa take da wuya, giwan nan ta fara molo, tana ta ihu tana neman gudunmawa, 'yan uwanta namun daji a kawo mata gudunmawa. Ba wanda ya kula, amma wannan biri Gata ya riga ya san kukan giwa na neman taimako da kuma kuka da ta saba yi. A wannan karan ya riga ya san wannan kuka na wannan giwa ce mai tashen ƙarfi da girma, don haka sai ya saurara yana kan bishiya, ya ji giwan nan ta ƙara irin wannan kuka na neman gudunmawa, tana cikin haɗari. Ai wannan biri Gata sai ya wuf ya nufi inda yake jin wannan kuka na giwa. Ilai kuwa yana zuwa ya hango bakin giwan nan tana turo wannan baki nata, ita kuwa tana cikin rami. Yana ƙarasowa ya ce, kash, ya ce, ke ku giwa, ya aka yi haka? Ta ce masa, kai dai bari Gata, maza tafi ka je ka gayyato 'yan uwa da abokan arziki, ka gaya wa iyayena ga halin da nake ciki, maza a kamun agaji, kada na halaka a wannan rami. Gata ya ce, haba ke kuwa, ai kan a je in gaya wa iyayenki, ai dole ne mu wani abu a kai, bari mu gani ko da dabarar da za mu yi mu iya fito da ke daga ramin nan. Sai ko wannan giwa ta fusata, ta ce, kai raba ni da halinku irin na ƙananan dabbobi, maza ka je ka nemo ga yadda za a fidda ni. Sai ya kuma ce da ita, haba giwa, ki bari mu gwada dabara mu gani ko za ki fita, domin ita dabara ba ka rena ta ga wanda ya baka ita, ba domin girmansa ba ko kuma domin ƙarfinsa.
sai dai a jarraba, domin wanda ya faɗa ruwa ya ci shi baya rena abin kamawa. Giwa ta shiru ta ce, ba za dai ka je ba, na ga yadda za ka yi, na ga yadda za a yi a fidda bishiyar kuka daga mazauninta. Kana gani na ƙaramar halitta ce ni? Biriga ta ce, bari dai mu gwada. Don haka giwan nan ta ce, to, na zuba ma ido, ni dai a fidda ni daga gurin nan don girman Allah. Gata biri ya wuf, ya daka tsalle, ya hau wannan bishiya, ya faɗa wannan bishiya. Sai ya fara wani irin kuka irin na kiran namun daji ‘yan uwansa. Yana wannan kira kwa, kankace me? Sai ga namun daji ƙanana ‘yan uwansa sun fara haɗuwa. Irin su aladen daji ne, su gada, su kunkuru, su maciji ba a bar su a baya ba, da ɗumbin tsuntsaye masu basira da iya aiki. Nan da nan ya haɗa su. Biriga ta ce da su, ‘yar uwanmu giwa ta faɗa cikin tarko irin na mutane, don haka muna neman gudunmawarku ku zo mu haɗu mu fito da ita daga ramin nan. Dandanan suka ce to a shirye suke. Gata biri ya fara ba su aiki ya ce, ina da dabara. Abin da za mu yi yanzu shine mu ɗebo igiyoyi ne daga jikin ɓangoren bishiyoyi da wasu tsirrai, mu tufka igiya mai girman gaske, mai kuma ƙwari da za ta iya fito da giwa daga ramin nan. Tsuntsayen nan da sauran namun daji suka amsa, nan da nan suka shiga aiki. Tsuntsayen da suka kwarance wajen iya saƙa, su kwaikwaiwa, su kanari da sauran tsuntsaye nan fa suka hau aiki. Su kuma sauran namun daji masu ƙafafu suna taya su. Kankace me? An tufka igiya, an ɗaura ta a jikin bishiyar, wata dangajejiyar bishiyar kuka, yadda za a iya ɗaura ta a haɗa da bakin giwan nan a ɗauro ta domin ta fito. Dandanan aikin hannu da yawa ya fi hannu ɗaya. Kankace me? Igiya ta haɗu, aka ba wa giwa, ta kama da bakinta aka ɗauro ta. Birin nan Gata ya koma gefe ya samu wata gangarsa yana kaɗawa yana waƙa, domin ƙarfafa wa sauran namun dajin nan gwiwa da sa masu karsashi yadda za a iya jawo giwan nan daga rami. Yana kiɗa yana waƙa ana jawo giwa. Dandanan sai ga giwan nan Allah ya fito da ita ta yunƙuro, sai ga ta a saman rami. Sauran namun daji suka dinga shewa suna murna da fitowar giwa. Ita ma tana farin ciki, tana kuka, tana godiya ga sauran namun daji da kuma biri Gata da ya fito da ita daga cikin wannan, domin shi ne sala. Dandanan suka hau hidima, farin ciki da taya juna murna, ana ta taya giwa murna da barka da fitowarta daga cikin wannan tarko. Jama'a, wannan labari nan muka kawo ƙarshensa. Darasin wannan labarin shine, duk inda kake a rayuwa kada ka rena taimako komin ƙanƙantarsa. Kada ka rena taimako daga wanda ya nemi maka ko yake shirin yi maka, ba don girmansa ba ko ƙarfinsa ko arzikinsa. Shi taimako yakan zo maka a inda ba ka zato, a kuma inda baka taɓa tunanin za a iya taimaka maka ba. A tara a gaba domin jin wani labarin makamancin wannan masu ilimin